kana tafiya a babbauɗe sanyi ne, kana tafiya a kauce sanyi ne, kana yawan atishawa sanyi ne, in ka shiga gida matarka tana koro ka sanyi ne, in ka je neman aure ba a baka sanyi ne, bazawara duk girmanta in ka je wajenta sai ta kore ka sanyi ne, gwiwoyinka suna gocewa kamar kareren doki sanyi ne, in kai ihu ba a ji da ƙarfi sosai sanyi ne, in ka je masallaci za ka yi kiran sallah maƙotanka ba sa ji sanyi ne. To fa ga maganin sanyi ingantacce, ga maganin sanyi ingantacce na Hajiya Halima Kano bakanakiyar mata. Wannan maganin sanyi namiji ko mace ko yara ko ƙanana duka suna amfani da shi. Gashi nan an ce Yarba Love in Pension Care, an ce from, sai aka ce from man and woman, ma'ana kenan mace da namiji duk za su iya amfani da wannan maganin. So da haka ka sha maganin nan ingantacce, in ka sha maganin nan ingantacce, in Allah ya yarda za ka gode wa Hajiya Halima Kano, saboda magani ne ingantacce, magani ne na sanyi. Ni da sanyi ya kurmantar da ni, amma yanzu ina ji. Da sanyi ya sa kafafuwa na duk sun kakame, amma yanzu kafafuwa na sun miƙe. Da sanyi ya sa in naje zan yi sallah a zaune nake yi, amma yanzu a miƙe nake. Da sanyi ba sai na gaya muku wancan zancen ba, amma yanzu har wata rawa nake yi, ina dan jijjigawa, duk sanyi ya fita daga jikina. Ina gode wannan mata Hajiya Halima Kano da ta kawo wannan magani ingantacce na sanyi, wanda gabaki ɗaya tsakanin namiji da mace suna iya amfani da wannan maganin. Magani ne ingantacce.